Elbash Production. Kaɗai ya san gaibu ne kuma duk abin da Allah ya tsara wallahi sai ya faru. Komai ko na rabu ne shi kaɗai ya san gaibu ne kuma duk abin da Allah ya tsara wallahi sai ya faru. Komai iko na rabu ne shi kaɗai ya san gaibu ne kuma duk abin da Allah ya tsara wallahi sai ya faru. Na rabu ne shi kadai ya san gaibu ne kuma duk abin da in ya tsara zai faru wannan hakun ne. Kaga barasada ko kushe ke ma barasada ko kushe kai ma mi daukaka wata rana za ta zo ta dishashe na ba yanka za su lashe ka sai dai ai tarihin ka duniya labari ce. In tashi faɗi wajibi ne hakuri ko ibada ne mu tashi mu ne muhammin samu kwariwa ne da gaskiya iya wuya kwalkairi ne talauci da arziki wannan ko na Allah ne shere dan aike ne yanzu ko sun gane gina ramun mugunta wanda za ka iya a tsallake ne adda ta yaye da ita kullum muke tashi daga Allah. Ka gani cikin duniya Allah ne ya yi shi sannan na ce karka ifariya idan Allah ya baka sai kai godiya karka yi wa da gori domin babatin gaskiya komai ka gani daga Allah ne ina fa godiya daga bani lafiya nake san lafiyar duka kulliya ka sami san manzan Allah a cikin zuciya baba ga faɗi matuna na kaji sharifiya ya Allah ina godiya gare ka da ka ban mahaifiya jaruma ya jaruma ya Allah ina godiya gare ka da ka ban mahaifina jarumi jarumi abinda kuka yi mun na gode mama da baba la ya ja kwana. Ɗaukaka rigar aroci kowa ya sata sai ya tuɗe abinda duk Allah ya baka amfane shi kafin ya caɓe domin abin duniya kudu sun fana unne abinda za ka je gefe kamantar da shi hasada ce domin ba ta kai ka gacin bagaci ta bacin ya aiki sunan malkairi ne mu kudurta kyau mi kyakkyawan ƙarshe shawara ce daga Elbash Dana. Komai iko na rabu ne shi kaɗai ya san gaibu ne kuma duk abin da Allah ya tsara wallahi sai ya faru. Komai iko na rabu ne shi kaɗai ya san gaibu ne kuma duk abin da Allah ya tsara wallahi sai ya faru.